Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya TV na muku muna zagayowar shekarar samun yanci. A da haka ne muka yi kokari domin kawo muku tarihin yadda Najeriya ta sami yancin kanta. A lokacin da Najeriya ke karkashin mulkin Turawan Birtaniya tun shekara ta 1814. Turawan sun ci gaba da mulkan Najeriya ta hanyar ƙirƙiro da kundin tsarin mulki kala-kala kamar su Richard Constitution 1946, MacPherson da sauransu. A shekara ta 1956 Nationalists, wato masu son Najeriya ta sami 'yancin kanta, suka yi ƙoƙari domin tabbatar da hakan, amma ba su samu nasara ba. Sai a shekara ta 1959 wasu jajirtattun 'yan ƙasa kamar su Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe da sauransu suka tashi tsaye domin ganin cewa Najeriya ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1960 1 October. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV, ku danna subscribe. Mun gode.